Jama'a kar ka bar wani ya yaudare ka. Football ƙwallon ƙafa ba abin wasa bane. Wasa ne amma ba abin wasa bane. Kar ka bari wani ya yaudare ka. Ka zo ka fara tunanin cewa abubuwan da suke yi a kan fili yana da sauƙi. Ƙarya ne wallahi akwai wahala. Ka duba abin da Bruno Fernandes yake yi a nan gurin. Wallahi Bruno Fernandes ya fi ƙarfin Manchester United. Bai kamata Bruno Fernandes yana buga a team kamar Manchester United. Ka duba irin ƙwallayen da wannan ɗan matan yake sha. Ka duba irin ƙwallaye da volley da passing da free kick da shot. Ka duba irin ƙwallon da mutumin nan yake sha. Bari in shiru man bar ku kalli wannan abin. Da Allah ku kalli wannan abin ku ji daɗi. Ka ga irin ƙwallon da Bruno Fernandes yake buga. Wannan da yana Madrid ko yana Barcelona ko yana Man City. Wallahi da kowane shekara Bruno Fernandes yana top 3 a Ballon d'Or. Wallahi da yana Madrid ko Barcelona. Kawai dai shi ya je ya da buga Manchester United tun inda ba su taimaka mishi ba su yin kokari. Shi kadai yake ta shan wahala. Gaskiyar lamarin kenan.